Alhaji Dauda Adamu Abdullahi, wanda aka fi sani da Rara na Kahutu Jami'ar Waka, shugaban kamfanin Rarara Multimedia Nigeria Limited, ya yi abin da ya saba, inda ya gwangwaje mutanen masana'antar Kannywood da kuma wajenta. A wanda suka samu wannan tagomashi akwai jarumar masana'antar Kannywood wato Jamila na Gudu, inda ta samu kyautar mota tsaleliya mai kirar Hyundai. Sai kuma furodusan masana'antar Kannywood wato Abubakar Bashir Mai Shadda, shi ma ya samu mota mai kirar Mercedes Compresso. Sai kuma Tijjani Abdullahi, wanda aka fi sani da Tijjani Asasi, shi ma ya samu mota mai kiran Matrix. Haka ita ma Ummi Ibro ta samu mota tsaleliya mai kirar Acura. Sai kuma Sadiya 2FF, ita ma inda ta samu motarta mai kirar Peugeot 206, inda shi ma Abdullahi Danko ya samu kyautar gida da kuma a daidaita sahu. Sai kuma Mala Ahmad Manaja, inda shi ma ya samu kyautar gida da kuma tsaleliyar motarsa shi ma mai kirar Matrix. Dukkaninsu suna godiya kuma